na gane kina da tausayi yanzu na zama ya makakauci mai dudan gurin kwana na kulle shi lada sanar da iyamai ya kala daga zuciya na ke kwatancan na zai ko jawabu idan babu ke ina ne ban saka zuciya ta bar yawan kowa da nasa amani ke ce cikar biradaina yau gane an ruwa kusa da kada zo fice cikar komai kamar fita kar da ki saba da farta ɓankwana na ji na gani yadda nake son ki ya fi ƙarfi na san a duniya da wanda yake jin ki duk tunanina soyayya rayuwa wani sa'in sai ta zama wutar duk wanda ke cikin ta shi ne yau amma fa a gurina so na faranta rai da ruhi ya sa ka zama kamar sarki kuma rayuwa da so misali zaina kama da a mafarki samari bi haƙuri da marabin samu so musa sauki mata bi haƙuri idan marabin samu so musa sauki masoyi yana da rana biyu masoyi yana da rana biyu mazalar ke fara na kankakuwa ba ni ban ga mai fara ba ni mai waya ba da an taɓa jira ni da wani da sai na zuwa na ɗaukar sa biyar hausa sirira rayuwa ta kice kira da na hausa kuma ba ki daɗi kare ta kima ni ta kina wasa inda ya kai ni na yi nisa ma kiran da zan amsa na su ganin mutu na su barin makaunar inda ne nisa ba batun da fasa ko za a ce na ba da rai kansa mafarki ne na san ki so mataki ne wanda damuwa da zunzu da ɗan idanu ba ki da kudin ne za ki damu da ni yau za na yi an kowatan da na gane kura da tausayi yanzu na gamuwa da tausayi idan babu ke imani zan saka zuciya ta bar yawo kowa da nasa amani ke ce cikar biradai yau gane an ruwa kusa da kada zo ki ce cikar komai da mafita kar da ki saba da farta ɓankwana na ji na gani yadda nake son ki ya fi ƙarfi na san a duniya da wanda yake ce soyayya rayuwa wani sa'in sai ta zama wutar buta wanda ke cikin ranta shi ne duro mata a gurina so na faranta rai da ruhi ya sa ka zama kamar sarki kuma rayuwa da so ne sani zaina kama da a mafarki samari ne haƙuri so musasa mata mi haƙuri gidan da mun samu so musasa masoyi da rana masoyi